magana hali ko kashi kake ji da dole duk tabarar da kike yi waye sa kike wa dare miki gindi kike yi babana ina yarinya da nace maka ina so ɗan gidan mai gari MM Film Production Katsina ya kawo maku wani sabon fim ɗinsu mai suna ‘yar mai gari. Ina so don Allah a bani dama a dinga tura man ita domin in koyar ita karatu a can gida. Wannan ai da mazagi na kai, wallahi da mazagi na yi. Zagi gidan kai yi wallahi. Ai ina gyara gidana da iyali na ba. To kai ba dan gidan baba bane ba. Wani da kike so in ce zan kire in ba kuɗi ba. Aure yanzu ranka yi hacciya muke yi. Tukunyar masallacin nan ta mutu. Tukunyar masallacin ta mutu ni kada Allah dora mu wani ɗaure ne. Ka na an kuma kula da ita. Ka gaskiya wannan ci yarinyar nan wannan. Mai gari ni ɗan gidan mai gari na ce ban san shi. Ai baban shi na nan ko? To ya je ya turo baban shi ni da baban yaro ne. ‘Yar mai gari. kai arwallal asar Allah ka dinga shan ruwan dan ka samu sauƙin zuciya. ‘Yar mai gari fim ne da ya kunshi cakwakiya da barkwanci kala daban-daban. Ku dai kawai ka garzaya a kan YouTube channel domin ganin wannan ƙayataccen shiri da tsarin an ɗora. Kai sacin M Hausa TV domin ganin wannan shiri. Allah ya shirya. Kulkin ku ya zaki kiri tai, ya mai gari ba kuma wanda ya sai ta farata. ‘Yar mai gari. Kawai ki kashe mai gari. Wannan yare ƴan lele ta ce, ita na ɓama wannan kujeri, ita za ta hau, ita za ta yi wannan gari. Ba zai ƙara shiga mota ba. Abin da nake so da ke ya kamata ki zo ki same ni har gida idan ka samu karatu. Ka koya min karatu. Ka koya min karatu ko ka koya min iskanci. Ya koya maki iskanci ne. ‘Yar mai gari. Dan gwal. Ranki da shi. Ka je rabu da shi. Kin ga can baya na gaya miki ba ta haka zaki cika ba amma yanzu baki ɗauka ba. Idan ka sake taro na a hanya kamun magana sai na yi. Sai ta ci uwaka. Producer Yusuf Mai Waya, Location Manager, abokan ‘Yar mai gari. Fim ne da ya kunshi cakwakiya kala-kala. Sai na. Sai ta ci ubanka. Kai da kake ganin ka. Kai din nan da kake ganin ka dan karere da. ‘Yar mai gari. Wallahi ban bada ba. Wannan shugulan na masallaci sun lalace. Wannan ke na za a yi. Zuwa da ke zuwa masallacin. Allah mutum da wani ya addasawa. ‘Yar mai gari. Ban waye shi Zariya ce shi ko wane ne shi da ban kwana ba ka gani ce ne da ni I love you mana naji ce ne da ni I love you ba za ki ce I love you din ba Wanda ya shirya kuma ya bada umarni Mustapha MM ‘Yar mai gari. na rantsi da Allah in ka kara gani sai na bubburma mashi kawa in ji ko baki ji ba Kai. Ya haka. Kudi ya dalla kira da kudi da mai ba. ‘Yar mai gari. Alhaji ya zai wannan da mota ba kada ta ba. Zuban yan mai gida da gida. Kuma ka tai. Ina gaba. Alhaji in dai za a tafi na sai da ce maka. Mu ga mun nan da mu kawo gida ya ba. Kawa ta billahi da. ‘Yar mai gari. Ke, Allah su sauke. Sauko mana da Allah. Ba ta abin da ba ta. Ba sai da daga kaso ne ko kada su amma daga duka mata ruwan bunyi ce da su ba. ‘Yar mai gari.